kafin mu sako muku bidiyon zamu yi wata tsokaci ko tambaya shin dan Niger wanda yake kasar waje da wanda yake zaune cikin ta na san kowa ya san cewar Hamu Ahmadu yana rufe a cikin prison kuma babu sahihin lokaci da aka kaida mishi na fita wata ko shekaru to kuma kwatsam muka tashi cikin wani sabon labari cewar Hamu Ahmadu an sabke shi daga jam'iyyar Lumana da yake shugabanci an nada wani mai suna Tahir Sa'idu cikin kwana biyun nan da suka wuce to mai saurare ko mai kallo miye tunanin kai baka a cikin wannan tafiya Hamu Ahmadu zai kasance a rufe babu lokacin da zai fito har shekara da shekaru ko kuma a'a su wannan wanda aka zaba a matsayin shugaba zai su mai tsaye dan su ga sun huddo shi a'a idan suka huddo shi din kuma yaya abin zai kasance Hamu Ahmadu zai yi biyayya ne bayan wa'annan yaran nashi zai zame musu kamar zai zame karkashin su zai zama kamar yaron su a'a ko kuma zai su mai roshi a'a to nan ne dai inda yanzu shirwa ya daura kumi tun shekaran jiya to muna nan muna da kun wannan labari kuma da amsoshin comment din kuma nan muna jira da shugaban kasar Niger ya saka ma hannu tun a ranar 27 ga watan Janairun da ya gabata ya tabbatar da nadin Tahir Sa'idu shugaban jam'iyyar Lumana Africa a matsayin sabon madugon in adawar kasar kuma kamar da doka ta tanada gwamnati ce za ta dauki nauyin shi da iyalin shi inda a jimilce tsakanin albashi da kudin haya da na wuta da ruwa da sauran hidimomi na gidansa da ma na ofishin sa zai samu kudi kusan miliyan 1 da jika 800 na sefa a karshen kowane wata kazalika dokar ta tanadi bashi passport na diplomasiya shi da matansa da daukar nauyin kula da lafiyar shi da ta matan shi da ƴaƴan shi ko da ma za su zuwa neman magani ne a kasashen ketare Alhaji Sanusi Tambari Jaku mashawarci a fadar shugaban kasa kana masanin dokoki ya bayyana dalilan nada Tahir Sa'idu shugaban jam'iyyar Lumana a matsayin madugun adawa a maimakon Hamu Ahmadu wanda shine uban jam'iyyar baki daya partikin Lumana tunda an san president kin su Hamu ne yanzu ba Hamu bane sun tashi sun yi kongare nan sun yi shawara nan sun yi shari'a nan sun yi likifi nan har mun kaji an ce shugaban Lumana shine Tahiru wanda ake cewa Farkafai shine yau gwamnati yanzu yayi adalci an hiddo mishi takarda wato decree an nada shi an ce kai ne leader na opposition da take tsokaci kan matakin nada sabon madugun adawar kasar ta Niger jam'iyyar PNDS tarayya mai mulki ta bakin kakakinta Malam Adamu Manzo alfahari ta yadda gwamnati ta nada madugun adawar kamar yadda dama doka ta tanada mu ana mu gani yanda doka ta tanada kuma da demokradiya suka tanada hakanin an yi abun yanda ya kamata kuma yanda demokradiya ta tanada kuma ba wani abu da gwamnati za ta yi dole ne gwamnati za ta yi biyayya ga doka kenan babu wani shiri na kamar raba kanun yan adawa ko wani wannan hakanin ne kuma su ɗan Lumana su ne suka zabi shugabansu kuma shugabansu shine aka nada madugun yan adawa kenan babu wani shayayya a nan gurin to sai dai kuma kore shi ke cewa sakatariyar gwamnati ta kasar Niger ta tabbatar da sahihancin kudirin na madugun adawar daga nata bangare jam'iyyar Lumana Africa ta bakin babban magatakaranta Malam Mamman Sani da bai so na din muryar sa ba ta ce kawo yanzu dai ba za ta ce komai ba kan wannan batu domin kuwa kawo yanzu gwamnati bata aiko mata da takarrar nadin ba a hukumance sai dai Malam Adamu Manzo na jam'iyyar PNDS tarayya mai mulki na ganin wannan kememe da aka fara samu daga jam'iyyar ta Lumana Africa kan wannan batu ba zai rasa nasaba ba da wani sabani da ba za a rasa ba a tsakanin ƴaƴan jam'iyyar kan nada mutanen da ya dace akan wannan mukami gwamnati in ta nada mutane ai ba takarra ba ake basu ba kamar yanda kowa yake ji a radio da tele haka nan ne ta kafofin watsa labarai ne kake samun labarin an nada ka kenan gwamnati bata da wata shawara da za ta yi da wani gwamnati abinda doka ta tilasta ta tayi yanzu in su ne suke da wata matsala can daban tsakanin su to wannan sai su nemi su yi maganin ta wannan su ta shafa bai shahi gwamnati ba kokarin da muka yi dai na jin ta bakin sabon madugun adawar kasar ta Niger ya cutura inda kowa ofishin sa da muka je ba mu tarar da shi ba amma waɗansu daga cikin makaraban sa suka bayyana mana cewa yana cikin zaman makoki ne na wani dan uwansa da Allah ya masa rasuwa dan haka ba shi da damar yin wata magana ta siyasa a wannan lokaci kazalika manyan jami'in adawar kasar da muka tuntuba kan wannan batu sun bayyana cewa ba su da ta cewa akai a halin yanzu gazali abdu tasawa DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar to dangane da wani tuni abun gun adawa a jamhuriyar on Twitter hono tattauna da Dr. Ahmadu Hassan Bubakar masanin kundin tsarin mulki a Jamhuriyar ta Niger kuma malamin jami'a ga yadda tattaunawar mu ta kasance
Madugon ɗan adawa shine shugaban jama'iyya na adawa wanda yahi kowane jama'iyya yawan 'yan maza a majalisar dokoki shine madugon ɗan adawa a dokance a dokalmu ta Niger. Dakta, me kundin tsarin mulki ya ce a game da matsayin madugon adawa a jamhuriyar ta Niger? To shi game da kundin tsarin mulki inda aka yi zancen madugon ɗan adawa wato a aya na 69 na kundin tsarin mulki ne inda aka yi zancen kamar akwai wani kwamiti na ƙasa wanda aka kundin tsarin mulki ya tanada saboda ya zamanto in akwai wasu matsaloli manya-manyan matsaloli ta ko fannin siyasa ko kuma harkar tafiyar da kamar manya-manyan su ma'aikatu wato wannan kwamiti da aka sa shine a cikin mambobin nasa kuma da shi madugun 'yan adawa to nan ne inda kundin tsarin mulki ya yi kamar adawa a ƙasa wanda nace kamar doka ce ta 2010 a ciki ne aka yi zancen wato madugun 'yan adawa. Shin dakta, ya kake kallon nadin da aka yi wa ɗan jam'iyyar Lumana Afirka a matsayin madugun adawa? Ko hakan bai saba wa doka ba? Na farko wato wannan ba abu ne ba wanda kamar ya saba ma doka nada shi ko jaddada Tahiru Saidu a matsayin shi na shugaban madugun 'yan adawa a Niger wato abu ne wanda doka ya tanada tunda yau a jama'iyyar Modern Africa Lumana ta ce wadda a cikin jama'iyyoyi na adawa ita ce ta hi kowanne yawan 'yan majalisar dokoki kuma shugabanta a yanzu shi Malam Tahiru Saidu wannan shi ne Modern Afrika wannan farke nan shugaban kasa ya tabbatar da cewa shi ne madugun 'yan adawa. Ina matsayin Mamman Usman wanda ya zo na biyu a zaben shugaban kasa? Wato lalle shugaba Mamman Usman shi ne na biyu a zaben da aka yi na shugaban kasa wato kamar yadda na kwatanta yadda doka ta wallafa ba wanda ya zo zagaye na biyu bane ba a neman takarar shugaban kasa ba shi bane yake zama madugun 'yan adawa wanda yake da yawan 'yan majalisar dokoki kamar jam'iyyun adawa shi ne zamanto shi ne madugun 'yan adawa lalle abin zai darme ma mutane kai saboda lokacin da aka yi Muhammadu Isu ya zama shugaban kasa 2011 wato Sani Umaru shi ne ya zo na biyu a zagaye na biyu don kana zaben shugaban kasa kuma Muhammadu Isu ya lashe a lokacin nan lalle Malam Sani Umaru shi ne ya zamanto madugun 'yan adawa abin da ya sa a lokacin nan jama'iyyar shi MNSD ita ke da yawan 'yan majalisar dokoki a cikin jam'iyyu na adawa shi ne yasa ya zamanto madugun 'yan adawa. Baka ganin za a iya alakanta tsallake Mamman Usman da ya zo na biyu da cewa dan ya kalubalanci sakamakon shugaba Bazoum ne a gaban kotun ECOWAS? A wannan babu halaka ko guda da ya zamanto ya kalubalanci zaben shugaban kasa Muhammad Bazoum wanda ya ɗaukaka ƙara ga kotun ECOWAS bai da halaka da wannan. Za a iya cewa akwai yiwuwar kulla dangantaka tsakanin jam'iyya mai mulki da ta Lumana Afirka idan aka yi la'akari da wannan sabon naɗi da shugaban kasa ya yi? Ba kamar san ran shugaban kasa ba ne bai ya ɗauke shi ya tsame shi daga cikin adawa ya naɗa shi kamar madugun 'yan adawa ko kamar ana tsammanin wata ƙawance ne ake so a kulla tsakanin su shi jam'iyyar shugaban kasa kenan PNDS tare da Modern Afirka Lumana. Dakta Ahmadu Hassan Bubakar kenan masanin kundin tsarin mulki a jamhuriyar Niger. Kuma ƙarshe mun yi da kata da yoni partizan waka ina bada mai gida partizan gaishe shi Hassan Biya Maradi na zangi na sarki na babba sarki na mu Allah jikan baba mai Husaini Lumana sai Lumana Baba, may na usay ni Lumana sa ilumana
bana sai lumana baba na jamila baba mamma ti baba na sharifa na mu baba na silumana ga sarau tar farko ga fata karkara kana je malam baba na silumana baba na silumana baba na silumana baba na jamila baba mamma ti baba na sharifa ga sarau tar farko Mubana sai lumana Mubana sai lumana Dambarte lumana Duku gasha manda baba Mubana sai lumana Kadam todu talwa baba Mubana sai lumana Nibayana pada tambaya Mubana sai lumana Mubana sai lumana Mubana sai lumana Kaza chen kelebo Mubana sai lumana Inane zanganta Bangam sangani Mubana silumana Mufesuka chaimini Mubana silumana Mubana silumana Mubana silumana Nkaza nkeleko Mubana silumana Leka kuriki Mubana silumana Nzakarani chansama Mubana silumana Nkaza mto zakara baba Mubana silumana Mubana sai lumana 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 Mubana sai lumana